Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Ina muku fatan alkhairi. Ayi haƙuri na taso daga bacci ne. Na zo in closing wannan mata din na cikon soso. Shi kaɗai ne za mu closing din shi yanzu. From my side, wannan shine last episode of this matter na cikon soso. Amma sauran cikon da ake yi su ma idan ta kama mu biyo ta kansu za mu biyo ta kansu. Yanzu za mu ƙara saka CCTV din mu gani wala Allah da aka yi zancen wancan cikon kila wasu za su dan kiyaye wasu cike-ciken da ake yi. Tunda dai mun gane cewa kun fi gane irin wannan faɗakarwar fiye da wanda malamai magada annabawa suke yi. Malami yayi wa'azi a ci masa mutunci a zage shi a ce hasada yake to wace ce kuma wata banza wata Aisha Umar da ba ta da ilimin komai akan ta. Dan na faɗa an ce hasada ce ko kuma an ce menene ko an yi zage ni dama malamai ma kuna musu malaman gaske balantana ni ba malama bace abin da na san ɗabi'ar mu ce mu mata muna yi shine sannan kuma wasu suna cewa hasada hawa dan Allah to a cikin waɗanda suka tsargun gaya min wacce zan yi hasada da ita ayi haƙuri amma afuwa bana alfahari ni ba kowa bace ba yar kowa bace ban kuma taɓa fitowa na ce ni wata bace amma ayi haƙuri idan na ɗan yi alfahari a haka saboda in ba da point ina ne a gane me nake so in ce a duk cikin waɗanda suka tsargu ko kuma waɗanda suka fito suna ce ku ce a waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba Allah na tuba babu wanda nake ganin yafi ni ballantana in masa hasada masu cewa kuma trending nake nema wani trending nake nema wani trending ne ya rage wanda ban yi ba a Instagram ina da followers miliyan 1.800 a TikTok ina da miliyan 1.100 faɗa min wani trending ne ban yi ba me ya rage followers nake nema ina da su duk wanda suke wannan magana na fi ku followers na fi ku sorry na fi ku komai a takaice in short na fi ku komai ba zan yi hasara da ku ba kana hasara ne da wanda ya fi ka wani abu shine idan kana da ciwon a ranka dan kaga ya fi ka za ka yi hasada amma ta ya za a yi kai hasada da wanda kasancewar kai ne ka fi shi mun fa sani fa duk wanda ya fi ka sani idan ma kai ne ka fi wani ka sani ruwanka ne kai alfahari da haka ruwanka ne kuma ka gode wa Allah ka roƙe shi ya baka ci gaba da kai da waɗanda ba su kai kaɗan ba babu wata yaya ta isa mata hasada ga baki ɗayan ku wallahi kun riga da kun sani haba dan Allah ni fa as far as uwa ba za ta taɓa yin hasada da 'ya'yan cikinta ba ni wallahi tallahi ba zan taɓa iya fitowa ni in yi hasada da kowa ba kowa everybody ba zan iya hasada da kowa ba amma da Allah idan an ji haushi sai a yi haƙuri a gyara wannan zancen fa kuma zancen cikon nan da ake fa tsinuwa ce fa akan masu yi din ba kuma ni na faɗa ba Aisha Umar ce ta faɗa ba faɗin Allah ne ni kawai dai na ɗan yi tsokaci ne akai a matsayina na mara ilimi akan abin amma dai na san cewar haramu ne na san cewar kuma tsinuwa ce akan wanda yake dan an fito an ce a gyara ko kuma idan an ji haushi a gyara sai abin ya muku ciwo to ayi haƙuri idan an ji haushi a gyara wannan maganan an san gaskiya ce kuma alhamdulillah abubuwa da dama sun ƙara bayyana abubuwa da dama sun ƙara bayyana hujjoji da dama sun zo cewar aure da gaske ne yakan mutu akan haka to mu dai gaskiya da aure yarinya ta je ta ɗan yi sati ɗaya biyu wata ɗaya biyu uku a dawo da ita sakamakon ciko da ta yi kwara idan an yi niyyar aurenta aka gane cewa yanzu ciko take a fasa tana iya yiwuwa wannan maganar da aka yi ya sa mutane su mai da hankali akan wasu hanyoyin da suke ganin ya dace su bi don su gane ciko ne ko ba ciko bane idan ka gane ciko ne kaga cikon kana son shi a haka sai ka ɗauka ruwanka idan kaga cewa baka son shi a haka sai ka canja ka ce ka fasa da a aure ki je ki kwana ka dinki a da mana da ke mu zo mu ci gaba da karuwa a TikTok din muna ƙara yawa ai kwara a ce kawai ya gane ciko ne ya fasa kin ga dai ai ya fi kunya a ce ana auren ki kwana ka da ke fiye da a ce baki aure ba a ce baki samu miji bane ko to da Allah ayi haƙuri neman suna Aisha Umar ta wuce neman suna ku yi haƙuri kamar yadda na ce kar a ce nayi alfahari Aisha Umar ta wuce neman suna gabaki ɗaya saboda waɗanda duk suka fito suka kalubalanci abin gabaki ɗaya gaba take da ku a komai na rayuwa idan kuna ganin cewar shigar banza shine wayewa dan ni ban ɗauki layin ina son in yi ba ko kuma bani da ra'ayi ya zama da cewa kuna gani na kamar irin ban waye bane ko kuma ƙauyanci ne ko kuma wani menene Allah ubangiji ya tsine wa wayewar kan da ake yin shi wajen shigar banza mutum ya fito gashi nan da kaya a jikinsa amma kuma tsirara yake me aka ce cewa aka idan kun gansu da irin wannan shigan ku tsine musu abin da aka faɗa kenan to ni me zan yi da shi idan duk wanda yake aikata zunubi a ɓoye ana sa mishi ran zai daina Allah kuma zai iya gafarta mishi amma idan ka fito abin da aka ce wannan abu kar ka yi shi ka fito kirikiri ka nuna kana yi a bainan nasi ka nuna cewa baka jin tsoron ubangijinka kuma dama an ce wanda baya jin kunya yayi abin da yake so idan mutum yayi abin da yake so mu kuma bakin mu ba zai shiru ba za mu fito mu faɗi abin da muke so idan batun trending kuna ta cewa trending nake so kwana biyu an yi shiru ba a jina
ni wallahi tallahi da ajini da kar ajini da ina fito na isar da sako na ne postin ina ni ko mutum 200 ne ma suka kalla alhamdulillah kwaya 200 ba sai dubbai ba. Views na fi ku samu, likes na fi ku samu, kowane abu dai da ya shafi dai media da kuke ganin dan ai daukaka ake zuwa ai, ni ba sa'ar ku bace a wannan bangaren, ku yi hakuri. Gaba nake da ku kun riga da kun sani. To da Allah ku yi hakuri. Kuma wani wajen da na saka kafa na shiga idan wayewa ce take kai mutum ban isa in kai kaina ba. Sannan ku kuma idan jahilcin ku ne zai kai ku wala har abada ba za ku iya zuwa ba. Idan abu ya zo ku karbe shi da shiru kuka yi wannan abin da ya dallafa. Abubuwan da ake na ƙara-ƙaran suna da yawa amma dai tunda mun lura cewa wa'azin malamai ne ba kwa ji kun fi so a fito a bayyana irin wannan abin. Allah ya taimake mu ashe kun fi ɗaukan irin wannan din sai a zo a yi muku. Ku yi haƙuri in faɗa muku irin waɗanda ake wa hasada wanda ya fika ne kake mishi hasada ka ɗan ji hasada a ringa ka ce wani ya fi ni dama a ce ni ce kaza to ni gaba nake da ku yi haƙuri ba ni na kai kaina ba Allah ne kai ni kuma bana alfahari Allah ya yafe min idan wannan kalmar da nema na saba wa Allah. Sannan masu yin comment duk wanda ya je posting ku ce masa ciko store ku yi haƙuri kamar yadda na faɗa a baya ba kowa bane yake yi amma dai masu yin sun fi yawa duk yarinyar da ta sake ta yi cikonta ya fito fili ya fito karara ya bayyana a duniya cewa kun gane cewa wannan ciko ta yi dan Allah dan annabi ku je ku ce mata ciko store ta mutu bakin ciki ya kashe ta tunda bata ji tsoron tsinuwar Allah ba da manzansa to kuma dan mun je mun ce cikon store ta jawo shi me a ciki to hell with you. Idan an ji haushi sai a daina duk wacce kuka ga ta yi posting cikonta ya fito ya bayyana tunda ban san ta inda zan faɗa kar muku gane ba amma dai ku fahimci ana yi ba zan lalle bane ku iya gane ta ina ne ake ta ina ne ba a yi ba in kuka fuskanci na yarinya ya fito sarari cikonta ya bayyana ko kuma ta yi shiga ta nuna gabaki ɗaya ta bata da kunya ko ta bar rabin surar jikinta a waje saboda saboda ta ɗauki magana ku je ku ce mata tsiraici porn store idan yarinya ta fito da surar jikinta ku je ku ta ce mata tsiraici porn store in ta jawo shi ta daina. Misali idan wannan gashin idan na kuka ga na saka kuka gan shi yayi wani zaro ya wuce hankali wanda kana gani ka san cewa ba na Allah da Annabi bane in kuka dama ku je ku ce eyelashes porn store idan an jawo shi a gyara. Kawai ni abin da nake so masu comment su kara ma akan wannan abin shine in kuka ga cikon yarinya ya bayyana soso ya zo yayi yawa ku je ku ce mata ciko porn store idan an jawo shi a gyara shine kawai ni abin da nake so irin wannan wa'azin shi suka fi so duk wacce ta ji haushi ta zage ni to hell with you kun zagi malaman mu ma magada annabawa ni dan banza ni ma mai laifi ce ina aikata laifi kullum a cikin sabo muke amma at least kana kokari kana boye me kake yi ba wai ka rinka fito na fito da ubangijinka ba an muku magana ku kun fi kowa rashin kunya ku ga tsageru wannan ciko da kuke zuwa kuke nuna kuke cewa wasu suna cewa an ja musu zagi an zagi iyayensu an ciwa iyayensu mutunci ai kai ka jawo kanka kai ka jawo iyayenka zagi ba wani ba kin je kin yi shigan tsaraici kin nuna cewa baki da tarbiyya a gida an barki kina wannan shigan in tare da iyayenki ke waje ɗaya kin nuna cewa a gaban su kike wannan shigan ki fito saboda mu in kika fito zamu dauka ai daga gida ka kike shirya kika fito sannan kuma abu ne fa na media idan a gidanku idan mamanki da babanki ba sa social media tana iya yiwa kina da kanni kina da yayye da suke yi za su iya buɗewa su gani ashe ba sai su tsawatar miki ba idan har kina da tarbiyya a gida wanda yake jin tsoron ki jawo iyayenki zagi ki daina shigar banza mana ki daina irin wannan abin da aka zo aka miki ka jawo shi daga gida kika zo da abinki duk mai yin wannan abin daga gidansa ta zo da shi saboda idan dai har tana jin tsoron iyayenta ba za ta yi ba saboda idan ba ta yi a gaban su sun gani ba idan ta yi posting tana da kanne tana da yayyi yayinta za su iya tsawatar mata kuma za ta iya ji idan har tana da tarbiyya kenan ni fa duk abin da na san cewar wannan idan na yi shi kiri-kiri Allah ya tsine min a bayyane a filin Allah ina iyakacin kokarin dai in ga na rage ban ce ni na kiyaye ga baki ɗaya ba ina ragewa kuma ina fatan Allah ubangiji ya sa in kiyaye fiye da haka Allah ya shirye mu yau wadala daga ƙarshe ina roƙon masu cewa cikofan store kuna zuwa comment mutane kuna ce musu cikofan store da wanda yake da wanda baya yi dan Allah ku rage duk wanda dai kuka fuskanci cewa baya yi din idan so samu ne ma ga baki ɗaya ku daina masa ko kuma dan Allah duk wanda aka masa in ya san cewa baya yi ya dauki hakan a matsayin kawai nishadi da mutane suke ko kuma irin sun mai da abun kuma wasa tunda dai kun sa harkan porn store nan da ya shigo dama sai da muka shiga uku baka isa kai posting ba za a je a ce maka porn store duk wanda aka daga ce mata ciko porn store kuma ba ta yi dan Allah ta yi hakuri kar ta ji haushi ta yi hakuri wannan abin zai wuce komai da ake yin sa yana da limit sannan ina mai roƙon masu comment again da mu rinka karfafa duk wanda kuka san cewa yana hakuri da halittar da Allah ya masa yana fitowa kar mutum ya fito wani yana da timbi a ce bukatan ciki porn store ko kuma wani mai a rinka kushe halittan mutum idan mutum ya fito a yanda yake kwara a fito a yaba masa a ce wow a ce kin yi kyau a ce masha Allah
mutum sai ya ji daɗi a ransa ba zai ji kunyan fito da ainihin suransa ya bayyana ba. Wannan zagin da ake musu yawanci